Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajar mu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu akan shafin mu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe din YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo muryar zamani. A shekarar 2010 ne gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ɗauki matakin kare 'yan jarida daga barazanar zuwa kurkuku saboda dalilai masu nasaba da aikin jarida. To sai dai shekaru 10 bayan saka hannu a kan wannan takarda har yanzu ana fuskantar turjiya ganin yadda ake ci gaba da garkame 'yan jarida saboda ba da labarin da bai yi wa mahukunta daɗi ba. Dalili kenan cibiyar 'yan jarida Maison de la Presse ta shirya taro domin nazari akan wannan al'amari, in ji sakataren ta mai kula da yaɗa labarai Suleiman Bra. Kusan ita wannan doka ta fari akwai wasu artikulika wanda ba mu kan 'yan jarida su kansu wanda suke tahiyar da dokar ma su shiga da shi ko kuma sun gane shi mai amma bisa aiki da shi. Misali article na 66 shine ke cewa juju baya iya tsare dan jarida ko kuma ya kai shi gidan kaso inda bisa kan aikin shi ne. To kun ga tun da aka fara yau shekara 10 wannan article kin ana iya cewa ba a mutunta shi kenan wannan matsala ce. Wannan na faruwa ne wata guda kacal bayan da Majalisar Dokokin Jamhuriyar Nijar ta baiwa gwamnatin kasar izinin sauraron hirarrakin jama'a a waya ko yin kutse a kafafen sada zumunta. Ya kamata a ce dokokin in aka yi a ɗauki fannin ɗan jarida na daban kuma a ce in ma wani abu ne ya faru a ce shi ɗan jarida a san da cewa ɗan jarida ne bisa kan aikin shi ne ba ya yi ba kamar wani activist ko lansallar tun da shi a cikin aikin shi da yake ɗan jarida ya da ƙa'idodi abin da ake cewa etik dokoki da etikin shi da jikin shi kenan shi ya san me yake yi. Wata alkaliya da ke fafutukar kare hakkin dan adam Madam Goje Gazibo Maimuna ce aka gayyato domin baje wa mahalarta wannan taro abubuwan da waɗannan dokoki suka kunsa. Ces textes sont faits par nous, les techniciens du droit. Ta ce mu masanan doka mu muka tsara waɗannan dokoki waɗanda mafi yawancin lokuta ake dukan ku da su ko a bugi 'yan ƙasa da su. Dokar hukunta masu ɓatanci a kafafen sada zumunta tana ɗaya daga cikin dokoki mafi tsanani a Nijar, haka kuma tana daga cikin dokoki mafi sarƙaƙiya. Ƙwararru ne suka tsara ta, to amma yana da kyau a matsayinku na 'yan jarida ku iya bambanta waɗannan dokoki biyu. Halin ko in kula da mafi yawancin 'yan jarida ke nuna wa dokokin da suka shafi aikin jarida a nan cikin gida na daga cikin manyan dalilan da ke sanadin aika 'yan jarida gidan yari a nan Nijar, in ji editan jaridar La Rue de l'Histoire Ibrahim Musa. Da yake mutane ba su dokowa suna karantawa, ba su iya sanin miyu a nan dokokin sun hakumsa, sai daga bayan ka tashi ga wata ka to baraka sannan a karanta maka a ce ai ka taka shahi kaza kudiri kaza sakin layi kaza na doka kaza. Yau da yake 'yan jarida sun samu dama su tattauna tsakaninsu tare da ƙwararri na abin da ya shahi harkar dokoki, wannan taro za ya ba mutane damar su fahimci sosai menene wa'annan dokoki sun ka kumsa don su samu su kiyaye. Sule Mummuni Barma.